to in an gama yace to in kuka gama summa sallu alayya sannan ku yi min salati fa innahu man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashran, domin cewa yadda lamarin yake duk wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati guda ɗaya Allah zai mai 10. summa sallu aliyal wasilata sannan ku roƙan mun wannan tsanantuwar ita ce wasila a wajen Ubangiji, fa inna manzilatun fil jannati, domin ita wata daraja ce a aljanna. la tambaghi illa li abdin min ibadillahi, ba ta halasta, bata cancanta, bata kamata ga kowa ba daga cikin halitta, sai daga wani bawa daga cikin bayin Allah guda ɗaya. wa arju an akuna ana huwa. To kaji kowa ka san in aka ce abdu a halarar Ubangiji ba kowa ake magana ba, annabi Muhammadu Allah yake magana. Sai kaji ya ce subhanallazi asra bi abdihi, wannan ba karamin mashadi bane. Kaji ya ce fa auha ila abdihi, ka fahimta? Shine zaka ji san shehu yana cewa me kul in kana yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Da halitta bayi da annabi shi kadai ne bawan Allah. In kana neman bawan Allah da gaske annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Qul in kana lirrahman waladun abidin fa ana alahiya. To ka gani shi kadai ne bawan Allah, da halitta bayi ne. To tun da ka ji manzon Allah ya ce bata cancanta ga kowa ba sai daga wani bawa daga cikin bayin Allah, to kana daga cikin bayin Allah ne? Shehu yayi mana bayani fal anamu to halitta bayin annabi Muhammadu ne. Da haka bayin Allah na hakika, bawan Allah na hakika shine annabi Muhammadu. To da haka bukatarsa ce wannan, matsayinsa ne, manzilarsa ce, martabarsa ce, amma irin tawadu na manzon Allah, saboda ana so a bayyana wa da halitta wani karatu, sai ya ce wa arju an akuna ana huwa. To kuma ina ƙauna daga Allah a ce wannan muƙamin na wasila da darajatul rafi'a da maqamul mahmudin, a ce wannan muƙamin a ce na wani baki ɗaya na tattare. Da kuma kaga ai dama annabi sallam a cikin hadisin Abi Hurairah ai ya faɗi li kulli nabiyyin da'awatun da'a bi hafi ummati fastujiba lahu wa ana uridu an shafatu. To duk wanda ya roƙan mun wannan wasila tsanantuwa gobe alkiyama to hallat alaihi shafa'atu, to ceto na ya tabbata gare shi. Ati sayyidina Muhammadun al-wasilata wal fadila wa darajata rafi'a wa ba'athahu Allahu al-maqama al-mahmud alladhi